domin gyaran gashi ga mata ko ga maza. Duk matar da take fama da zubewar gashi ko kakkarewa ko irin ciwon nan da zaka ga mace ko namiji mutum ya kwanta ya tashi ya ga an masa aski ma'askin dare kenan, to ayi amfani da waɗannan abubuwa da zan faɗa insha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macen da take fama da matsalar rashin yin release, wato rashin yin inzali ko kuma rashin kawowa lokacin da suke yin jima'i da mijinta. Wannan matsala ce da take addaban matan aure. Da yawa sukan kasa gane matsalar, wasu ma sukan ɗauka infection ne yake hana su kawowa, kuma ba wannan matsalar bane. Akwai wani ruwa wanda yake gangarowa daga kwakwalwa zuwa zuciya har ya dira zuwa ga farjin mace, wanda wannan ruwa yana bijirowa ne sakamakon matsanarciyar sha'awa ta jima'i. Zaka ga namiji yayi lasting ya yi jima'in da ya kamata a ce mace ta kawo, amma sakamakon toshewar wannan kofar ruwan da yake gangarowa daga kwakwalwa ya zo ya sami zuciya har ya dira farjinta a samu wannan ni'imar da za ta zubo da kawowar asalin jima'i, to sai ya zama ita bata kawo